ƙasata ce, Najeriya uwata ce, mu haɗe kanmu mu zamsin siya banda faɗa ko ko ƙabilanci. Ƙasata ce, Najeriya uwata ce. Ahadin samadin sarki Allah masanin dukkan wani adalci. Kai ruwa kai mana iska ka hane mu da aikata zalunci. Ka iya mani yau ma na dawo wata waka zan yi akan yanci. Najeriya uwata ce, Najeriya ƙasata ce. Ya rabbi kaninka salatinka a wurin macecin bayinka. Al-Mustapha ƙarshen zance shine ka kira shi habibinka. Ali ƙasa da sahabbansa mabiya ne bana yin shakka. A ciki haɗa da masoyansa al'ummati ƙarshen zance. Najeriya ƙasata ce, cikinta muke neman nera. Ƙasa ce mai tarin girma, ilimi da kuɗi duka ta tara. Najeriya shakundum ce, albarkatu duka ta tara. Tilas nasara wa ƙasata domin fa bani da tamkarta. Ina kira a gare ku shugabanni ku yi adalci, mu da dukkan wani zalunci, mu kafa tuta ta adalci. Kidnapping har da ta'addanci suna hana mu biyo barci. Babu tsaro can babu tsaro nan, kullum mu ne a cikin kunci. Inyamurai, Hausawa, Yarabawa duk mu haɗe kanmu. Kiristoci da Musulmai dukka ku zo mu runguma junanmu. Mu haɗe kanmu a wuri guda kar ma mu bari a ji kukanmu. Mutanen arewa har da kudu dukkaninmu ku al'umma ɗaya ce. Ina 'yan ƙasa ta Najeriya ku firfito duk mu haɗe kanmu. Ku zo mu ɗauko ƙuri'ar mu baiwa duk wanda yake son mu. 'Yan ƙasa mu ji tsoron Allah kar mu biye wasan zuciyar mu. Sai an haɗa kai da uwa da uba sannan fa ake samun 'yanci. Allahu gare ka muke tuba, a gare ka muke neman canji. Ka kiyaye mu ga dukkan sharri, kai mana zaɓi na alheri. Ka sa ƙasar mu ta zama daidai, ka cika ta da tarin alheri. Kai mana zaɓin shugabanni masu tausayi da jin kanmu. Najeriya uwata ce, mu haɗe kanmu mu zamsin siya banda faɗa ko ko ƙabilanci. Mu haɗe kanmu mu zamsin siya banda faɗa ko ko ƙabilanci.